Kome nene ya hada ganduje da rara fada. Kai, kasan nan, iko sai Allah. Na'am, wai wane ne ne yake kokarin karya min kofa? He goto tun kafin ka ruguje min gida. Ina kwana Alhaji. Yawwa, yaro da me kake so in taimaka ma? Eh babatto, ina so na ga ummi Hakira. Wannan ai yata ce me za ta taimaka? Wallahi Alhaji ne kuma girlfriend ɗina ce da ni da ita mun yi alƙawarin aure. Ko tumelesi da ita wa aka yi alƙawarin aure kuma ban san ka ba, me sunanka? Ni ne Hemsitigo. Hemsitigo. Wow, this is my name father. Jaro ubannan kai yasa. Ko a lokacin jahiliya ban taɓa ganin ɗan iska irin ka ba. Ka zo da wando a yayyage. Gai kana cincingan a gabana. Wallahi Alhaji yarka ce ta canja ni. Da hula da dogayen kaya nake sawa ta ce ƙananan kaya sun fi min kyau. Wallahi ni dai kaina gaba ɗaya ya kulle. Amma kai mugun wawa ne. Mace ce ta take canja ma tunani. Baba wannan fa yarta ka yadda take so na ma ba ta ƙaunar ka. Na ga ka bi ka zaƙe da yawa. Idan kwa an na kira ta ta ce min kai take so ba ni ba wallahi sai na aura ma ita. Na yadda da wannan haraɗan naka a kirawo ta. Ummi Hakira ƴata, ki zo ga mijinki ya zo, zo ki bihi magani ko he kike so. Ai gata ta zo. ƴata ina so ki bambance min zaman gida kike so ko zaman aure, ki zaɓa yanzu, kin ji.